yanzu dai shikenan ba wata matsala harka ta riga ta fada sai dai mu fatan Allah ya samu dace ko da dai tana kuka cikin wannan al'amari ai ni ina da na tunanin ina ba zai yi ba wallahi alaji maganin biri karan maguza dole zan dau mataki dalla ke mun baki zauna dakata idan ba kika matsa ke ma sai ki bi ai ni kafin ka ce in tafi ma zan iya tafiya sunana Ado Ahmad gidan Dabino MYN wanda kuka fi sani a bangaren rubutu da kuma ba da umarni da shiryawa da kuma yin acting wasu lokuta ina kira ga masoya a ko'ina suke a fadin duniya domin ku kalli wani sabon fim da za mu ko muke cikin yi a halin yanzu mai suna So ne insha Allah za ku ga abubuwan ban mamaki da al'ajabi da ban sha'awa don haka ku tara a tasha Arewa 24 da kuma Sultan Film Factory za ku ga wannan fim insha Allah akwai fitattun jarumai na jiya da na yau da ma masu tasowa muna sauraron ku insha Allah yau so ne sirrin zuciya wai menene so menene kauna idan babu kai ba zan iya rayuwa ba kunne na ashe yake sauraro ko wace irin magana inda na kan Adami ina son kaunarta ta bi sassare ta bi jikina ta raza ya zan misalta muku kinta kala ta halayyar budurwa ta ce ta rubuta min wasiƙa wai bayan dubin gaisuwa gani wai ya shugaban kyawawa amma yar mahaukaciya ce a yau ina son zan ba da auren Abubakar da Aisha na biyu akwai Hafsat da Usman sannan na uku Hairana da kuma Al'amin Mashe fa ba karfi na ba ba. dole ne a hada auren Alamin da Zara Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru. na ba zai yi ba dakata min kuma ta nan zaki bullo ni fa duk ba zan juro wannan ba so ne sirrin zuciya so sirrin zuciya so sirrin zuciya na rasa ya zan bayyana ka zuba wannan a cikin abinci kowa ya ci a cikin gida na mallaka ne tambaya ta kake da ta na gidan duka su zo su mutu kada Allah gafara sha kin ga idan suka tashi duk wanda suka samu kan uwa da wafi za su haɗa kowa hatta Alamin din shi ba su kawo da shi Hairana za ta yi hatsari gobe a mota. Labari zai zo cewar kawai ta mutu. duk abin da ya sami hanyar nan kowa yi sai na bi diddigin sa wallahi na rantsi da Allah ba zan kyale su ne shigo da kai bangare na bangaren da nake da matata ni ce mataka ni kake da hukuntawa ba shi ba zargin da ake a kanku ya tabbata kenan kana daukan matata kuna aikata fasikanci kai da ita kenan tunda nake a rayuwata kan taba son wani namiji irin yayi Al'amin ba ina son shi ina kaunar sa wallahi in dai ban samu Al'amin ba zan iya ci gaba da rayuwa a duniya ba Shirin So ne zai fara fitowa ranar 5 ga watan Disamba a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na daren kowace ranar Alhamis da kuma YouTube channel ɗin mai suna Sultan Film Factory da misalin karfe 8:30 na ranar Alhamis. ina da kuɗi lalle ka tabbatar min kana son kuɗi
duk wasu bukatu da ke da suna rayuwa I'm ready to give you. Amma maganar aure ko da wasa ka da ki saki mun magana. Kin ji dai na gaya miki. Na rantsi da Allah. Ko zan yi yawo tsirara sai na aure. Kin Allah gafara tun kirfe mun baki. Babba rikice kawai muka haɗu da ke amma kike mun irin wannan. A'a Bilal, kada ka yi haka. Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan. Mara Samira! Duk abubuwan da za ka yi, kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna. Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka, kai azumi. Ka karɓi wannan bindigar, ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar. Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku ana. In ɗauki ɗaya daga cikin ku in yi garkuwa da shi. Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin. Taimake ni. Ni a bar min mahaifiyata. Jinin mahaifiyarka ake so ba na wasu ba. Ƙarya ne wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Kwana ina kike ke nake bi. Abinda nake so ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari ku mata fyaɗe ku mata kaca-kaca. Sai faman kwalliya kike sai ka ce tsohuwar kilaki. Iye, yatta kike ce wa tsohuwar kilaki? Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba ta da iskokai? Miki mun adalci fa ni ango ne. Kunya baka ji? Ba wani magana kunya. Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba. Baba? Na'am. Ka ji zancen banza ni za ka rena hankali? Haba ba ko? Kayan marmari ne fa. Samira ke hakuri bana cin irin wannan. Haka da kai nisan jefa kasa zai yau dawowa. Inda ya zama ta gaba da shi. Ina son na aure mace mai irin halaye kamar naki. Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka kana dan birni? Dama daga birni nake? Baba ga zumar na. Yalla gafara na yaya banza ya yawo. Wallahi ba na son ki ba na kaunar ki kuma har abada ba zan taɓa son ki. Kai laifinka babba ne tunda har kan yunkurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata haka ne? Ina da hujja. Baba! Shi nan sai mai mahita. Baba! Ina ne nan? Baba ka gane ni bane in ne dan ka walidi ga mama na wancan baban ne na ne daji. A'a kai ba ɗana bane. Ni ba ni da wani iyali anan. Ita ba matata bace. Sassauci Islamic medicine shine mafita sassauci Islamic medicine shine mafita sassauci Islamic medicine Shine na gaskiya. shine mafita sassauci wallahi ranka ya daɗe sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi. Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni. Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani kannanmu kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai. To ai ni ma shi nake nema. To alhamdulillah Allah bai. Sassauci muke so. Sassauci muke so. Albishirinku abin nema ya samu. A'a kaga dan Allah ai shiru kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai maganin istimina'i ina shi zaka bani. Ina alƙawarinmu. Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka min. Karki dawo insha Allah. Alhamdulillah sassauci. Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'annan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV ma'ana kanjamau.
kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allah in dai an sha ana samun waraka. Sa'annan masu fama da matsalar cutar ulcer ana amfani da maganinmu na ulcer cikin sati 2 kacal a rabu da cutar ulcer bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Maiduguri, Sokoto, Cote d'Ivoire da Niger. Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzut Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. Ina matar gidan take ko ba ta nan ne? Tana gidan ubanki yan iskar yarinya. Kuka shigo ko sallama ba? Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki. Ƙarya kike ƴan haukar ma ƴan balaja'u. Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abinda na niyya zan fasa ne. Mijin ƙawata. Kamfanin Bajinta Sound Studio and Film Production Limited sun saba kawo muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka. Me makomar zamar bautar da nake maka? Kinga abin da kike tunani ba haka bane. Kai ma ka san baka mun adalci ba. Gaskiya sun aikata kuskure. Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba. Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta. Kin san wannan lamarin ba karamin mamaki ya faru. Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga sabuwar mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake nuna soyayya. Mijin ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa domin kuwa kamar tsuntsu yake yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan. Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun. Wai da shin wai me ma yake faruwa? Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i. Mu je ka yi wancan mu je. Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi. Mijin ƙawata. Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure kuma ke kin ce a'a. So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana. Kada ki saki na kama ki kina tarayya da mu. Na amince za mu gama da kai amma so ɗaya. Zan iya kashe mace wallahi akan mijina. Mijin ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona. Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake zama jahila.
hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya, sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya, haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma. Mijin kawata. Kai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. ಧೂಮಪಾನ ಮತ್ತು ಮದ್ಯಪಾನ ಸೇವಿಸುವುದು ಆರೋಗ್ಯಕ್ಕೆ ಹಾನಿಕರ. ಸ್ಮೋಕಿಂಗ್ ಅಂಡ್ ಡ್ರಿಂಕಿಂಗ್ ಇಸ್ ಇಂಜುರಿಯಸ್. ಸೋನೆ ಸೆರೆ zuciya wai menene so menene kauna idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Kunne na ashe yake sauraro ko wace irin maganganu inda na kan Adami ina son kyawawa kaunarta ta bi sassare ta ki jikina ta raza ya zan misalta muku kinta kala ta halayyar budurwa ta ce ta rubuta min wasiƙa wai bayan dubin gaisuwa gani wai ya shugaban kyawawa na ce amma yar mahaukaciya ce. a yau ina son zan ba da auren Abubakar da Aisha. Na biyu akwai Hafsat da Usman. Sannan na uku Hairana da kuma Al'amin. Mashi fa ba karfi na ba fa. Dole ne a haɗa auren Alamin da Zara. Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru. Na ba zai yi ba. Dakata min. Kuma ta nan zaki bullo? Ni fa duk ba zan juro wannan abin ba. so ne sirrin zuciya so sirrin zuciya so sirrin zuciya na rasa ya zan bayyana. Ka zuba wannan a cikin abinci kowa ya ci a cikin gida. Na mallaka ne. Tambaya ta kake da ta na gidan duka su zo su mutu. Kada Allah gafara sha. Kin ga idan suka tashi duk wanda suka samu kan uwa da wafi za su haɗa kowa hatta Lamin din shi ba su kawo da shi. Hairana za ta yi hatsari gobe a mota. Labari zai zo cewar kawai ta mutu. Duk abin da ya sami yarinyar nan kowa yi sai na bi diddigin sa wallahi. Na rantsi da Allah ba zan kyale shi. Ne shigo da kai bangare na bangaren da nake da matata. Ni ce mataka, ni kake da hukuntawa ba shi ba. Zargin da ake a kanku ya tabbata kenan. Kana daukan matata kuna aikata fasikanci kai da ita kenan. Tunda nake a rayuwata kan taba son wani namiji irin yayi Al'amin ba. Ina son shi, ina kaunar sa wallahi in dai ban kama Al'amin ba zan iya ci gaba da rayuwa a duniya ba. Shirin Sole zai fara fitowa ranar 5 ga watan Disamba a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na daren kowace ranar Alhamis da kuma YouTube channel ɗin mai suna Sultan Film Factory da misalin karfe 8:30 na ranar Alhamis. Assalamu alaikum jama'a, barkanku. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabuwar makarantar mu mai suna Sultan Royal Academy. Ina iyayen da suke buƙatar 'ya'yansu su sami ingantaccen ilimi na boko da kuma ilimi na addini. A wannan ingantacciyar makaranta mun tsaya mun tace mun tato muku ingantattun malamai waɗanda muka tabbatar da cewa za su iya ba wa 'ya'yanku ilimin da ya dace musamman abin da ya shafi boko da kuma addini. A wannan makaranta tamu mun zo da tsari guda biyu ne. Tsari na farko yara za su zo makaranta daga karfe 7 zuwa karfe 2 na rana za a yi musu karatun abin da ya shafi boko. Daga karfe 2 kuma zuwa karfe 5 za a yi musu abin da ya shafi bangaren Arabiya
bangaren addini, Qur'ani, hadisi da Arabiya. Ga waɗanda suke da buƙatar 'ya'yansu su iya turanci rangada dautun suna ƙananan yara, da waɗanda suke son 'ya'yansu su dinga larabci kamar a ƙasar Saudiya, so sai su hanzarta su kawo 'ya'yansu wannan makaranta tamu. Kuma dukka a farashi mai rahusa. A wannan makaranta ta mun zo da ingantaccen tsarin da yara za su zauna su sami ilimin da ya dace. Ɗalibai 10 a iya aji, ga ingantaccen abubuwan wasan yara da za su ɗebe wa yara kewa da dukkanin abubuwan da za su ba wa yaro ya samu nutsuwa don ya sami ingantaccen ilimi. A yanzu haka tsarin ɗaukar ɗalibai yana nan kuma ana ci gaba da ɗaukar ɗalibai. Ga duk wanda yake buƙatar ya sa 'ya'yansa a wannan makaranta zai iya kiran wannan lamba kai tsaye ya magana da mu domin jin cikakken ƙarin bayani. Wannan makaranta tamu tana nan a yankin Ɗorayi, unguwar Bello, daidai transform. Wannan cikakken dama ce da kada ku saki a barku a baya. Na gode. Cin amana! Dai shi kenan ba wata matsala, harka ta riga ta fada, sai dai mai fatan Allah ya samu dace. Ko da dai tana kuka cikin wannan al'amari, ai ni ina da na tunanin. Ina ba zai yi ba wallahi Alhaji. Maganin biri karan maguza. Dole zan dau mataki. Dalla ke mun baki zauna. Dakata. Idan baki ka matsa ke ma sai ki bi shi. Ai ni kafin ka ce in tafi ma zan iya tafiya. Sunana Ado Ahmad gidan Dabino MYN. Wanda kuka fi sani a bangaren rubutu da kuma ba da umarni da shiryawa da kuma yin acting wasu lokuta. Ina kira ga masoya a ko'ina suke a fadin duniya domin ku kalli wani sabon fim da za mu ko muke cikin yi a halin yanzu mai suna So ne. Insha Allah za ku ga abubuwan ban mamaki da al'ajabi da ban sha'awa. Don haka ku tara a tasha Arewa 24 da kuma Sultan Film Factory. Za ku ga wannan fim insha Allah. Akwai fitattun jarumai na jiya da na yau da ma masu tasowa. Muna sauraron ku. Insha Allah yau. So ne sirrin zuciya. Wai menene so menene kauna? Idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Kunne na ashe yake sauraro kowace irin maganganu inda na kan. Adami. Ina son kaunarta ta bi sassare ta ki jikina ta ratsa ya zan misalta muku kinta kala ta halayyar budurwa ta ce ta rubuta min wasiƙa wai bayan dubin gaisuwa gani wai ya shugaban kyawawa na ce amma yar mahaukaciya ce. A yau ina son zan ba da auren Abubakar da Aisha. Na biyu akwai Hafsat da Usman. Sannan na uku Hairana da kuma Al'amin. Ashe fa ba karfi na ba. Dole ne a haɗa auren Alamin da Zara. Zan zuba ido ne in ga hakan bai faru. Na ba zai yi ba. Dakata min. Kuma ta nan zaki bullo? Ni fa duk ba zan juro wannan ba. So ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Ka zuba wannan a cikin abinci kowa ya ci a cikin gida. Na mallaka ne. Tambaya ta kake da ta na gidan duka su zo su mutu. Kai Allah gafara sha. Kin ga idan suka tashi duk wanda suka samu kan uwa da wafi za su haɗa kowa hatta Alamin din shi ba su kawo da shi. Hairana za ta yi hatsari gobe a mota. Labari zai zo cewar kawai ta mutu. Duk abin da ya sami yarinyar nan kowa yi sai na bi diddigin sa wallahi. Na rantsi da Allah ba zan kyale shi.
me ya shigo da kai bangare na bangaren da nake da matata? Ni ce mataka, ni kake da hukuntawa ba shi ba. Zargin da ake a kanku ya tabbata kenan. Kana daukan matata kuna aikata fasikanci kai da ita kenan. Tun da nake a rayuwata kan taɓa son wani namiji irin yayi al'amin ba. Ina son shi, ina ƙaunarsa, wallahi in dai ban kama al'amin ba zan iya ci gaba da rayuwa a duniya ba. Shirin so ne zai fara fitowa ranar 5 ga watan Disamba a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na daren kowace ranar Alhamis da kuma YouTube channel ɗin mai suna Sultan Film Factory da misalin karfe 8:30 na ranar Alhamis. Ina da kuɗi. Lallai ka tabbatar min kana son kuɗi. Wasu buƙatu da ke da suna rayuwa. I'm ready to give you. Amma maganar aure ko da wasa ka da kisa ki mun magana. Kin ji dai na gaya miki. Na rantse da Allah. Ko zan yi yawo tsirara sai na aure. Kin na gafara tun kirfe mun baki. Babba rikice kawai muka haɗu da ke amma kike mun irin wannan. A'a Bilal, kada ka yaka. Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan. Duk abubuwan da za ka yi kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna. Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka kai azumi. Ka karɓi wannan bindigar ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar. Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku ana. In ɗauki ɗaya daga cikin ku in yi garkuwa da shi. Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin. Taimake ni. Ni a bar min mahaifiyata. Jinin mahaifiyarka ake so ba na wasu ba. Ƙarya ne wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Kwana ina kike nake bi. Abin da nake so ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari ku mata fyaɗe ku mata kaca-kaca. Sai faman kwalliya kike sai ka ce tsohuwar kilaki. Iya, yatta kike ce wa tsohuwar kilaki? Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba ta da iskokai? Muke mun adalci fa ni ango ne. Kunya ba ka ji? Ba wani magana kunya. Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba. Baba? Na'am. Ka ji zancen banza ni za ka rena hankali? Ha baba. Kayan marmari ne fa. Samira ki hakuri bana cin irin wannan. Haka da kai nisan jefa kasa zai yau dawowa. Inda ya zama ta gaba da shi. Ina son na auri mace mai irin halaye kamar naki. Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka kana dan birni? Dama daga birni nake? Baba ga zumar na. Yalla gafara na yaya banza ya yawo. Wallahi ba na son ki ba na kaunar ki kuma har abada ba zan taɓa son ki. Kai laifinka babba ne tunda har kan yunkurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata haka ne? Ina da hujja. Baba! Shi nan sai mai mahita. Baba! Ina ne nan? Baba ka gane ni bane in ne ɗanka walidi ga mama na wancan baban ne na mai daji. A'a, kai ba ɗana bane. Ni ba ni da wani iyali a nan. Ita ba matata bace. Sassauci Islamic medicine shine mafita sassauci Islamic medicine shine mafita sassauci Islamic medicine Shine na gaskiya. shine mafita sassauci Shine na gaskiya. Wallahi ranka ya daɗe sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi. Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni. Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani kannanmu kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai. To ai ni ma shi nake nema. To alhamdulillah Allah bai. Sassauci muke so. Sassauci muke so.
albishirinku abin nema ya samu. A kaga dan Allah ai shiru kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai maganin istimina'i ina shi zaka bani. Ina alƙawarinmu. Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka min. Karki dawo insha Allah. Alhamdulillah san sauti. Al'umma da dama ba san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'annan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allah, in dai an sha ana samun waraka. Sa'annan masu fama da matsalar cutar olsa ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Maiduguri, Sokoto, Cote d'Ivoire da Niger. Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. Ina matar gidan take ko ba ta nan ne? Tana gidan ubanki yan iskar yarinya. Kika shigo ko sallama ba? Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki. Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u. Daga ta Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abinda na niyya zan fasa ne. Mijin ƙawata. Kamfanin Bajinta Sound Studio and Film Production Limited sun saba kawo muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka. Me makomar zamar bautar da nake maka? Kinga abin da kike tunani ba haka bane. Kai ma ka san baka mun adalci ba. Gaskiya sun aikata kuskure. Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba. Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta. Kin san wannan lamarin ba karamin mamaki ya faru. Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Sabuwar mijin ƙawata da misali ya koma wani mutum daban wanda yake nuna soyayya. Mijin ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa domin kuwa kamar tsuntsu yake yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan. Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun.
wai da shin wai me ma yake faruwa? Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i. Mu je kai wancan mu je. Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi. Mijin ƙawata. Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su damar ƙara aure kuma ke kin ce a'a. So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana. Kada ki saki da kama ki kina tarayya da wani. Na amince za mu gamu da kai amma su ɗaya. Zan iya kashe mace wallahi akan mijina. Mijin ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Samin Bajinta wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona. Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kwarma. Mijin ƙawata. Dai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare.